ke kuma ga shawarar da zan so yin waki. Fatima zan so ki ɗauki halin babanki, Fatima zan so ki ɗauki halin mamanki, Fatima zan so ki ɗau nasihar manyanki, da so za ki aiki kulkar ki raki, ba wani mamaki ki zamto mai kirki. A aure ki fahimci yau da kullum ce aiki, idan za ki girki ko za ki wanki ko share gidanki, don wani aikin mijinki dai shi ne naki, don wani motsin kikin gana gane tari. Amarya, amarya ga ke kuma ga shawarar da zan so yin waki. Fatima zan so ki ɗauki halin babanki, Fatima zan so ki ɗauki halin mamanki, Fatima zan so ki ɗau nasihar manyanki, da so za ki aiki kulkar ki raki, ba wani mamaki ki zamto mai kirki. A aure ki fahimci yau da kullum ce aiki, idan za ki girki ko za ki wanki ko share gidanki, don wani aikin mijinki dai shi ne naki, don wani motsin kikin gana gane tari. Amarya,